mala'iku ke yin bautarsa tukuru, don haka ya yi haka don ya nitsar da hankalinsa ya nuna masa cewa ba lallai wato in sun yi saƙona akwai waɗansu suna can suna bauta wani. Malamai a wannan gabar akwai fiƙo a wannan matsalar. Ubangiji ta ala yi ƙoƙarin shashe zuciyar annabi Ibrahim a.s. game da damuwa da ke tumbatsa a ciki na yadda ya ga bayin Allah suna saba wa Allah. To sai Allah ya nuna masa cewa ai ga wasu can suna bautar sa ba irin wannan ba. A nan daidai lokacin da wani baya iya minti 5 yana tsaye yana karatu balle 30 ko awa 1, to a can ga wani can yayin shekaru miliyoyi tsaye bai ko tsuguna ba, bai yi waiwaye ba, ibada kawai yake. To wannan zai shashe masa zuciya. To kai ma a rayuwarka ta duniya kana da bukatar irin waɗannan darussa. Kamar yaya? Wani lokacin zaka ga wani mutum da ya kamata ya mutunta kai karrama ka amma ya ƙi. Haka ne ko ba ka bane? To wannan idan ya ƙi wannan aikin, ya kamata ka damu? Sai ka leƙa kuma sai ka ga wani gashi can shi babu wani dalili da zai sa ya girmama ka, kuma gashi yana girmama ka, yana mutunta ka, yana karrama ka. An gane wannan? To a rayuwa wannan na daga cikin ƙofofi da za su sanyaya maka su sa ka ji sauƙin matsalolin rayuwa. Kar ka ce dole wani sai ya girma, dole wani sai ya min kaza, wani ya kamata ya ban kaza bai bani ba. To idan ka kula kuma akwai wani da bai kamata ya baka ba, babu wani dalili kuma ya baka, wataƙila ya kuma baka. Ya kamata ka ta damuwa? Wannan na cikin amsoshi da za ka dinga bawa kanka su rage maka raɗaɗi a duniya. An gane ko? Ta kowace fuska kuma ka duba haka ne. To haka Allah ta'ala ya yi wa annabi Ibrahim a.s. dan ya wanke masa zuciyarsa. Da haka Ubangiji ta'ala ya ce mun yi haka ne wal yakuna min al-muqinin, dan ya zama cikin masu yaqini. Wasu malamai suka ce malakutus samawati wal ardi shine Allah ya sanya annabi Ibrahim yana ɗaukan izina daga halittun da ke sama, domin kallon sama kadai ba tare da kai tadabburi kan abin da ke ciki ba zai maka amfani ba. Shi yasa Ubangiji ta'ala ya siffanta wata tawagar mutane da cewa su ne masu hankali, alladhina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Kenan kallon sama kadai ba zai maka amfani ba idan baka yi tadabburi game da sama ba. Ina roƙon Allah ya sanya mu cikin masu tadabburi. Lallai da tadabburi ana iya samar da canji mai yawa a cikin rayuwa ta ɗaiɗaiku da kuma ta rayuwa ta jama'a gaba ɗaya. Ina fatan Allah madaukakin sarki sanya mu cikin masu tadabburi game da ayoyinsa. Malami Allah ya ce. فلما جن عليه الليل رأى كوكبا قال هذا ربي فلما أفل قال لا أحب الآفلين فلما رأى القمر بازغا قال هذا ربي فلما أفل قال لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين فلما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي هذا أكبر فلما أفلت قال يا قوم إني بريء مما تشركون. Tarihi da kuma wato yanayin yadda rayuwar annabi Ibrahim a.s. ta kasance a lokacin da yake wannan duniya. Falamma janna alaihi al-layl, lokacin da dare ya lullube shi, ra'a kaukaba sai ga tauraro a sama, bi ma'ana ya ga taurari a sama. Qala hadha rabbi, sai ce wannan shine ubangiji na. Falamma afal, lokacin da tauraron ya bace, qala la uhibbul afilin, sai ce ni kuwa ba na son masu bacewa. Falamma ra'a al-qamara bazigha, lokacin da ya ga wata a bayyane ya fito kwalo fiye da tauraro, qala sai ce hadha rabbi, wannan shine ubangiji na. Falamma afal, lokacin da watan ya buya
ya bace gabarin ganin sa. Qala sai annabi Ibrahim alaihi salam yace la in lam yahdini rabbi, lallai idan ubangiji na bai shiryar da ni ba, la akunanna min alqawmi adh-dhalin, zan kasance cikin mutane wanda suke matattu. Falamma ra'a shamsa badigha, lokacin da ya ga rana a bayyane a sarari fiye da watan balle tauraron na farko, qala hada shine ubangiji na, hada akbar, wannan shine mafi girma domin ya kotan balle tauraron. Falamma, amma ita ma duk da girman nata sai ta bace. Dan haka yayin da ta bace annabi Ibrahim qala sai ce ya qaumi, ya ku al'ummata, inni bari'un mimma tushrikun, lallai ni barrantacce ne ga barin abin da kuke shirkantawa tare da ubangiji. Ubangiji ta Allah ya ba mu labari, wato kamar da wasu malamai suka ce malakutus samawat su ne abubuwan da ke cikin wannan ayoyin da zamu karanta na gaba. Daga cikin su falamma janna alaihi layl, lokacin da dare ya lullube shi. Dare haka yake lullube bayi, ba su da wani guri da za su iya guduwa, ko ba haka bane? Malam daga lullubewar dare kadai ya isi bawa yayin tunani kan cewa shi ba bai isa komai ba, domin babu wani gudu, babu wani guri da zai je fake wanda dare ba zai lullube shi ba. Saboda haka annabi Ibrahim alaihi salam dare ya lullube shi, ra'a ko kaba sai ya ga tauraro a sama. Qala hada rabbi, sai ce wannan shine ubangiji na. Falamma afala, lokacin da tauraron ya bace, qala la uhibbul afilin, sai ce ni ko ba na son masu bacewa. To menene dalilin da yasa baya son masu bacewa? Saboda idan ya zama aka ce kaza shine ubangijinka, kuma ba koyaushe yake tare da kai ba kenan ba koyaushe zai iya magance maka mai matsalolinka ba. Akwai lokacin da matsala za ta taso baya nan, to ya za ka yi? Saboda haka annabi Ibrahim alaihi salam, wato wannan na farko ma dai kafin mu shiga, malamai sun yi maganganu guda uku kan wannan gabar, waɗannan ayoyi guda uku. Wai shin annabi Ibrahim alaihi salam yana neman ubangiji ne a lokacin bai san shi ba, ko kuwa a'a ya san shi, yana so ya wato yi wasa ya koya wa mutanensa hankali ne, ya ja su a tafi don ya kai su inda babu makulla kuma, ko kuwa tambaya yake yi ba yana tabbatar da gamsuwarsa ba ne? Ma'ana ta farko, annabi Ibrahim kamar da wasu malaman suka ce yana neman ubangiji ne a yanzu. Da haka suka ce tun yana ɗan ƙarami, lokacin da ya fara tasawa, sai ya dubi mahaifiyarsa ya ce wane ne ubangiji na? Masu wanda suka dogara da waccan gabar kenan, cewa annabi Ibrahim yana neman Allah ne yanzu. Da haka da ya tambayi babarsa ya ce waye ubangiji na, sai ta ce ni ce. Sai ce to ke waye ubangiji? Sai ta ce babanka shine ubangiji na. Sai ce to shi waye ubangijinsa? Sai ta ce Namrudu. Sai ce to shi Namrudu waye ubangijinsa? A hikaya ce suka ce sai ta mare shi. Daga nan sai ta gano cewa wannan fa shine wanda ake gudu. Shi ne tun da ya fara irin wannan tambayoyi, shi zai zo ya maganin me? Tunda tun a farko na gaya mana annabi Ibrahim alaihi salam, Namrud ya yi mafarki cewa za a yi maganin mulkinsa, to sai ta gano cewa ashe wannan ɗan nata dai shi ne zai wannan aiki. To da haka a bisa dogaro da wannan kissar, annabi Ibrahim alaihi salam bayan ya ƙara tasawa, sai zo yana neman ubangiji subhanahu wa ta'ala ta hanyar wato kallon wani abu da yake ganin zai masa amfani, ya rike shi a matsayin ubangiji. Amma in ya ga ya ɓace, sai ya tabbatar cewa wannan ba shi ne ubangiji ba, domin ya fahimta su cewa ubangijin bawa dole ya kasance da bawa a koyaushe, ba lallai sai da zati ba. Ubangiji dai kasance da bawa yana tare da bawa da mai da iliminsa, yana tare da bawa da mai da ganinsa, kamar yadda yake da annabi Musa da Harun, inni ma'akuma asma'u wa ara, ce lalle ina tare da ku, ina ji kuma ina gani. Kenan ubangiji na tare da bawa a koyaushe cikin waɗannan sifofin ji da gani. Amma maganar kasancewa da zati, wannan magana ce mai rauni a ce ubangiji ta'ala yana ko'ina, domin kai ma da kake saurare na, da ni da nake magana kake saurare, ba za mu so a ce muna guri kaza ko kaza ba ko ina za mu so a ce muna can, ko ba haka bane? Bare ubangiji ma abocin girma, ma abocin jalala da tsarki. Saboda haka bisa wannan magana, wato ra'ayi na farko kenan cewa annabi Ibrahim yana neman ubangiji. Wasu malamai kuma suka ce a'a, annabi Ibrahim alaihi salam ya san ubangijinsa,
domin ba shi kadai ba ma sauran mutane ma sun san suna da ubangiji, domin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa kullu mauludin yuladu ala alfitra, dukkan wani abin haihuwa ana haifarsa kan me, akan fitra, akan cikakkiyar ɗabi'a ta ɗan adam irin wanda Allah yake son sa kanta, illa anna abawayhi yuhawwidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisani, sai dai in iyayensa su mai da shi ba yahude ko kirista ko ba maguci. Kenan suka ce in har wani daban ba annabi Ibrahim ba yana da wannan garantin cewa shi din an halice shi akan ɗabi'a cikakkiya, to lalle annabi Ibrahim babi aula ya zama akan wannan. Da haka suka ce me, wato annabi Ibrahim ya san Allah. A nan gurin kenan suka ce za a kaddara hamzatul istifham, kenan sai ya ce me, falamma janna alaihi al-laylu ra'a kawkaba qala hada rabbi, yanzu a ce wannan ne ubangiji na. An gane ko, kamar yana ba mutanen da ke tare da shi labari, yace yanzu a ce wannan shine ubangiji na. Falamma afala, lokacin da ya bace sai ce kun gani me zan yi da wanda suke bacewa, la uhibbu, ba ma san ma masu bacewa gaba. Haka da ya ga rana da ya ga wata yace yanzu a ce wannan shine ubangiji na. Kaga kenan a wannan, kaga a yanda Qur'ani ya kawo, idan ka kalli zahirin kaga tabbatarwa yake ce hada rabbi, wannan shine ubangiji na. Amma ita hamzatul istifham ya halatta a goge ta a cikin magana ko a tabbatar da ita. An gane ko, siyaki ne zai fito da cewa akwai ta ko babu ita. Da haka wasu malamai suka ce tambaya yake. Ra'ayi na uku kuma suka ce a annabi Ibrahim wato yana faɗan wannan ne dan sallamawa ga abokan wato jayayya, sallamawa ba ta wato ta imani ba ta yaƙini ba, a sallamawa ta jayayya. Kamar cewa ya da su lokacin da ya ga tauraro sai ce yin ga ubangiji, amma lokacin da ya bace sai ce kashi gashi kuma ya bace, yanzu ta zai amfana da mu kuma. Da haka wace irin gudunmawa zai bamu, kai da kake nan yanzu ka fi shi amfani a gurina. An gane ku, lokacin da ya ga wata sai ce wato ga ubangiji, wannan ya fi wancan girma, mu rike wannan, ni ma ina tare da ku. Da haka lokacin da ya bace sai ce to ai kuma ya bace, kaga yana jin sa ana tafiya a hankali ko. Lokacin da aka rana kuma ya ce yawwa ga ta tafi girma, da haka ita ce ya kamata mu rike, to ita ma sai ta bace sai ce to mai zami da wanda baya. An gane ko, da haka a ƙarshe sai yake me, falamma ra'a shamsa bazighatan qala hada rabbi hada akbar, ko ita ce mafi girma. To saboda haka wato bisa la'akari da wannan, kaga kenan annabi Ibrahim ya san wane ne ubangiji sa, ba ne masa yake ba. Yana so ma ya jawo wasu ne dan su gano cewa Allah shi kadai ya wajaba bautawa. Malamai suka ce domin idan ka kalli duniya gaba daya, iya abin da dan adam yake kallo, wai menene wato yi waɗannan abubuwan wato cancantar in ma za ka bauta musu ka bauta musu. Idan har ba za ka bauta wa rana ba, ba za ka bauta wa wata ba, ba za ka bauta wa tauraro ba, to ta yaya za ka iya rikar dutse? Wai da dutse a ƙasa gingirin kyau, da rana a sama da ke motsi tana haskawa, wanne ya fi kamata a bawa igiya a ba? Na sama. Haka ne ko? Saboda haka annabi Ibrahim sai ya ja su ta wannan gabar, aka ja su wajen tauraro, aka gangara da su zuwa wurin wata, aka sauka a wajen rana, a ƙarshe aka nuna musu gaza wasu, dan a nuna musu cewa in har waɗannan ba su isa a rike su alloli ba, to dan me za mu ɗauki wani dutse ko mai girman sa mu ce shine Allah, bare mu ɗauki wani ƙaramin dutse mu sassaka mu ce wai shine ubangiji. An gane ko, a takaice dai annabi Ibrahim guduma ce doka musu dan ya tabbatar musu da irin ɗimo da suke ciki. Da haka ubangiji ta ya ba mu labarin yadda annabi Ibrahim alayhi salam wato yayi wa al'ummarsa. Da haka sai ya ce falamma ra'a shamsa bazighatan qala hadha rabbi, lokacin da ya ga rana a bayyana balo-balo ya ce wannan shine ubangiji na, hadha akbar, wannan shine mafi girma. Falamma afalat, lokacin da ta buya, qala ya qaumi, sai ya ce ya ku al'ummata, inni bari'un mimma tushrikun, lallai ni farrantacce ne ga barin abin da kuke bautawa. Kenan in har ba za a bauta wa rana da wata da tauraro ba, babu wani abu kaf a sararin duniya da ya cancanta a bauta masa. Malami Allah ya ce
إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين وحاجه قومه قال أتحاجوني في الله وقد هدان ولا ما تشركون به إلا أن يشاء ربي شيئا وسع ربي كل شيء علما أفلا تتذكرون. Ubangiji madaukakin sarki ci gaba da ba labarin rayuwar Annabi Ibrahim da fafatawarsa da al'ummarsa bayan ya tabbatar musu cewa tauraro, wata ko rana ba cancanta abota musu ba, sai ya tabbatar musu da kuma wane ne ya cancanta ya wajaba abota masa. Domin a lokacin da ka rabba wani da wani abu, to ana buƙatar ka kawo masa madadinsa. Haka ne ko ba haka bane? Shi yasa gwamnatoci, malamai ke ba su shawara a duk lokacin da suka ɗauke wani abu da al'umma ke yin amfani da shi wanda yake kai su zuwa ga matsala, to su kawo musu madadinsa wanda zai kai su zuwa ga ina, zuwa ga alkhairi. Na daga cikin abin da ake kiran gwamnatoci zuwa gare shi, idan ana so a raba al'umma da waɗannan fina-finai na batsa marasa kyau wanda suke lalata tarbiyya, to gwamnati ta tsayar da mana wajen ganin an samar da wata masana'antar fina-finai na musulunci wanda za su sanya wa yara kishin addinin musulunci, su sanya musu hamasa da sanin matsayinsu da kuma alfahari da ƙirarsu da Allah ya musu, kamar dai yadda Erdogan ya yi a can aina a Turkiyya ko ya yi musu, ya ba da dama musamman ka kalli fim ɗin Ertugrul wanda aka yi ake haska tarihin al'ummar ƙasar da irin izzarsu. Wannan kuma ya farkar da yawa daga ciki. Muna sa ran shi wannan fim ɗin da nake magana yanzu wanda yake masala maka rayuwar mutanen Turkiyya a da zai zama sanadiyya cikin sanadai da za su zama wato ɗan ba na farkawa al'ummar musulmi. Da haka idan kana so matasa su daina kallon fina-finan na marasa kyau, sai ka musu mai, sai ka musu fina-finai masu kyau. Muna da ɗan fodiyo a ƙasar mu, muna da Saddauna ma a baya-baya ko gashi nan, muna da mutane da yawa, mutanen arziki. Kai in ma duk an waiwayo ba ga wanda ya isa a yi ba, a yi tarihi a kansa a ƙasar. To ai mu ɗin musulmi ne, tarihin musulunci kuma dogo ne tun daga kan Annabi Adamu alayhi salam. Saboda haka lallai wannan shine kira wanda zai tabbatar mana da wato zaman lafiya da aminci. Domin abubuwa da yawa da ka gana koya, daga ina ce koya su? Daga fina-finai ne ba. Duk da an ce ana tacewa, amma wani fim ɗin yana tatuwa? Baya tatuwa. Wani ba ya silli ka'idar ɗan adam, idan ka raba shi da wani abu to ka lalubo masa me, ka lalubo masa madadinsa. Shi yasa hatta DJ da gwamnati ta yi doka ta ce a daina, ta ce ta sa masa sharuɗa guda 6, ta ce sai an cika za a yi. To ana so gwamnati kuma daidai gaɓar ta kawo wani abu. Mutane ba sa son wa'azi, kar a basu da wa'azi kadai, ko ba haka bane? Domin ni na san bikin da suka ce su ba za a yi DJ ba, ba za a yi kaza ba, wannan bikin ma kin zuwa kai, kin zuwa kai. To ba mu ta ba, dama wannan taron bikin wa ya san shi, ko ba haka bane? Sai a rage san wa'ayi, shi kenan sai a je a taimaki marayu da waye da abincin. Ba an huta ba su daina zuwa? In dai sai an yi DJ ne, in dai sai an kira bala'i gida ne. To saboda haka wato lallai yana da kyau malamai a yi tunani a gano, kowa ma wannan aikin sa ne, a yi tunani a gano me za a mai gurbin wato DJ da wasu abubuwa na batsala da ake kirkirowa yau ana jingina su zuwa ga bukukunan musulmi. Da yanzu yau bal mata zama tana nema ta zama wani aure ma ya jibu a cikin harkar bukukunan, ko ba haka bane? Wai za a yi ango da amarya, mata kuma su je kallo. Allah ya tsare mu. To da haka Annabi Ibrahim alayhi salam bayan ya tabbatar musu da cewa shi ba abin da suke wa shirka, sai ya gaya musu me ya kama. Ɗabi'ar ɗan adam baya iya rayuwa shi kadai, ya ji cewa shi kadai ya dogara da kansa.
dan adam baya iya wannan. Dole sai ya dogara da wata power, wani karfi da ya yarda cewa ba irin nasa bane. Domin dan adam yana bacci, ya yarda cewa yana bacci, a lokacin da ya bacci bai san a ina yake ba, yana buƙatar waye zai kare shi yana bacci. Wani lokacin yakan shiga cikin haɗurɗura da ba zai iya kwatar kansa ba, a wannan gabar yana da buƙatar mai kare shi. Wani lokacin kofofin arziki ne ke toshewa, a daidai wannan gabar yana buƙatar mai buɗewa, waye wannan din. Shi yasa daga cikin fitrar ɗan adam dole sai ya riƙe abin bauta, ko dai ya riƙe na gasken ko na ƙarya. Da haka Annabi Ibrahim sai ya gaya musu inda ya shi, yace inni hakika ni wajjahtu wajhi, na fuskantar da fuskata lillazi fatara as-samawati wal arda, ga wannan da ya halicci sammai da ƙasa, hanifan ina mai bar shirka, ina mai konkomawa zuwa gare shi, kuma ana minal mushriki, ni ba na cikin masu yin shirka. Ubangiji ta'ala ya ce inni hakika ni, wannan rantsuwa ce Annabi Ibrahim ya rantse musu, yace ba shi ba wadancan gumakan. Menene abin da yake hada da shi yanzu, menene ya zaba? Yace wajjahtu wajhi, na fuskantar da fuskata lillazi fatara as-samawati wal ard, ga wannan da ya halicci sammai da ƙasa. Ce wannan fuskantar da fuskata, shin yana nufin kadai ya fuskanci inda Allah yake, amma hannunsa bai daina abin da yake ba, kafarsa bata daina abin da take ba, bakinsa bai daina faɗa abin da yake faɗa ba? A'a, Ubangiji ta lafiya mana can a cikin suratul Baqara yace laysa birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib. Ita ai ba nagarta bane wai ku fuskantar da fuskar ku mahudar rana ko mafadarta, ku kalli Ka'aba ko ku juya ka, ba shine nagarta ba. Sai yake mai nagartar walakin albirra man amana billahi wal yawmal akhir wal malaika wal kitabi wan nabiyyin. Ya kawo rukunin imani guda biyar a gurin ko dayan kuma kawo shi wato inna kulla shay'in khalaqna bi qadar. To saboda haka takeice wato shi wato tsayawa akan daidai ba shine kawai fuskantar alƙibla kai sallah, akwai abubuwa a bayansa. Da haka Ibn Kasir da ya zo magana akan wannan gaba sai ya ce ai akhlastu tauhida wa afradtu ibadati, ko kuma akhlastu tauhidi wa afradtu ibadati lillahi wahda. Akhlastu tauhidi, na tsantsanta tauhidi na ga Allah kadai zan yi shi, wa afradtu ibadati, na ɗayanta ibadata ga Allah kadai zan yi. Kenan inni wajjahtu wajhi lillazi fatara as-samawati wal ard, la fuskantar da wajhi ya fuskata lillazi fatara as-samawati, ga wannan da ya halicci sammai, wal ard da kasai, hanifan na mai komawa zuwa gare shi kadai. Wa ma ana minal mushrikin, ni ba na cikin masu yin shirka. Kar ka manta Annabi Ibrahim yana wannan magana ne a tsakanin dandazon al'ummarsa, duk da irin karfinsu da yawansu, ba tare da ya ji tsoronsu ba. Wannan na daga cikin abin da ya ƙara ɗaukaka darajar Annabi Ibrahim a.s. yadda ya tsaya akan gaskiya duk yadda aka juyo bai sauka ba. To kai ma in kana so kai daraja kai kima, tsaya akan gaskiya, Allah ba zai wulakanta ka ba. Da haka Allah ta'ala sai yake ba mu labari, yake wa hatta qawm, sai al'ummarsa suka yi jayayya da shi. Qala sai yake da su atuhajjuni, yanzu shin ba ku dinga jayayya da ni fillahi a cikin al'amarin Allah, wa qad hadani, alhali Allah ya shirye da ni. To bari ku ji, wala akhafu ma tushrikuna bi, ba na jin tsoron abin da kuke yin shirka da shi din nan, na daga gumaka ku dinga firgitar da mu da su, kuna cewa ai gunki kaza zai ma kaza, dama shi yake kaza din, kai ba zai ma ba. Illa an yasha rabbi shay'a, sai in Allah ta'ala ubangiji na ya so wani abu ya same ni. Wasi'a rabbi kulla shay'in ilma, ubangiji na ya gangame dukkan wani abu da ilimin sa. Afala tatadhakkarun, shin ko ba za ku tintintini ba, ba za ku hankanta ba. Annabi Ibrahim a bisa yadda Allah ta'ala ya kaito mana, yace wa hadahu qaumu, al'ummarsa suka yi jayayya da shi. Kenan cewa sun yi jayayya da shi, kenan shi ma ya ja kenan, ko ba ka ba? Dan da bai ja ba sai a ce al'ummarsa suka yi ta gaya masa bakakin maganganu, to shi ma ya ja. Ai can a cikin bakaran ma Allah ya ba mu labari ko, alam tara ila alladhi hajja ibrahim fi rabbi, baka gani ba malamai suka ce namrud ne. To ba shi kadai bane, har da sauran al'ummar
wannan aya tana ƙara buɗa mana cewa ashe jayayya da annabi Ibrahim ya da al'ummarsa ba ta tsaya kaɗai shi da sarkin ba, har ɗaiɗaikun ma ya yi ne, ya yi jayayya da su. To daga nan kenan za mu gano ya halatta a yi jayayya ko, amma a yaushe a koyaushe a'a. Allah ta'ala ya gaya mana ba wai musulmi ɗan uwanka ba da ka yadda Allah ɗaya shi ma ya yadda, ka yadda annabi Muhammad manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam shi ma ya yadda, ba wai shi kai jayayya da shi ba, hatta kiristoci da yahudawa Allah ya gaya mana ka'ida yace wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan. Kar ya zama dalilin ka na yin musu da wani da jayayyar ka da shi kawai shine dan ka nuna wa mutane bai isa ba. Jama'a galibin musu ba kan wannan ake ba, nuna masa ai na fi shi ilimi, ai sama nake da shi, ai shi din ba komai bane. Malam duk abin da zaka zo kai masa a gaban mutane wani nan zai ƙara rungume shi, ko ba ka bane, musamman yana kan gaskiyarsa duk da ka fi shi karfin harshe. Shi yasa ana yin jayayya a musulunci a bisa abu wanda yake kyakkyawa, abu mai amfani. Kuma a lokacin da ka zo kana jayayya, malamai suka ce ya waje bai zama so kake gaskiya ta bayyana, ba dan a wulakanta wani ba, gaskiya ta bayyana a rungume ta. Liyahlika man halaka an bayyana, saboda wanda zai halaka ya halaka bisa hujja, wa yahya man hayya an bayyana, wanda zai rayuwa shine tafiya akan shari'a. Domin shari'a din malamai suka ce ainihin kalmar larabci ma'anar shari'a shine hanya ce da ke kai mutum zuwa ga inda zai sha ruwa. Shi ko ruwa sai an sha ra'a ne, sai an sha ra'a rayu, kenan hanya ce ta rayuwa. Saboda haka a takaice ba a yin jayayya don nuna kwarewa ko don wulakantarwa, ana yin jayayya ne kadai don bayyana gaskiya. Allah ya ji kan Imamu Shafi'i yace ban taɓa yin mukabala da wani mutum ba fata sai na roƙi Allah cewa in shine da gaskiya ya Allah ka bashi nasara kai. Ka ji malam wani ba addu'a zai ya Allah ka bar nasara, ko ba ka ba, ko ma yaya ne, wai saboda kada ya kunyata. To Imam Shafi ce bai taɓa munazara da wani ba fata sai ya roƙi Allah in shine da gaskiya Allah ya bashi nasara a kansa. Wannan adalci ke. Da haka Annabi Ibrahim al'ummarsa sun yi masa jayayya, shi ma ya yi jayayya da su don ya tabbatar musu cewa kan bata suke. Da haka cikin abin da ya gaya musu, kala ya ce da su a tuhajjuni fillah, yanzu shin kwa dinga jayayya da ni cikin al'amarin Ubangiji, wa qad hadani alhali Allah ya shirye da ni zuwa gare shi, zuwa ga tafarkin sa. To bari ku je, wala akhafu ma tushrikuna bi, ba na jin tsoron duk wani abu da kuke yin shirka da shi wato cikin al'amarin Ubangiji, ba na jin cewa ya isa ya cutar da ni, bai isa ba, illa an yasha rabbi shay'a, sai bayin Ubangiji na ya so faruwar wani abu ya kai na. Wannan hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda Abdullahi ibn Mas'ud ya rawaito. Annabi sallallahu alaihi wasallam yace wa alam kasani anna al ummata law ijtama'at ala an yadurruka bi shay'in lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allah alayk. Yace da al'umma za su haɗu gaba ɗaya don su cutar da kai, ba su isa ba, mutanen duniya gaba ɗaya don su ba za su yi cutar da kai ba, sai da gwargwadon abin da Allah ya rubuta ya hukunta zai faru da kai. To haka sabanin haka ma da duk duniya za a taru dan a amfana da kai da wani abu, to ba isa ba, sai gwargwadon abin da Allah ya so ya amfana da kai. Saboda haka kenan akan ka samu wani amfani bai kamata ka saba wa Allah ba, domin Allah sai ya ga dama za a baka abin amfani. Akan ka guje wata cutarwa bai kamata ka saba wa Allah ba, sai inda aka baka dama domin kwarewa wajen cutar ba za a iya cutar da kai ba, sai abin da Allah ya ga dama ɗin kenan. Wannan kenan. Saboda haka Ubangiji ta Allah ya ce Annabi Ibrahim sai ya amsa musu da wannan magana, wasi rabbi kullu shay'in ilma, Ubangiji na ya yalwaci komai da iliminsa. Shi yasa karshen wancan hadisin a wata ruwaya ta Imam Tirmidhi yace wa alam annama akhta'aka lam yakun liyusibaka, ka sani duk abin da ya kuskure bai same ka ba dama bai sai same ka. Wa ma asabaka lam yakun liyukhti'ak, abinda kuma ya same ka dama bai sai kuskure maka ba, domin an gama rubutu, an dauke alkalami, ta wadda da aka yi rubutun ta bushe. Da haka Ubangiji yace wasi'a rabbi kullu shay'in ilma, Ubangiji na ta'ala ya rubuci komai da iliminsa, komai babu wani abu da ake yi face yana da ilimi akai.
shi ya yadda ma a yi illa bi iznihi ko afala tatadhakkarun shin ba za ku tsinkayi ba ba za ku yi tazakkuri ba ba za ku yi tunani ba ina ga kar mu wuce ka'idar mu lokacin mu ya cika kuma watakila akwai tambaya wanda ya kamata a ce tambayoyin mu ma sun fito a cikin mai a cikin lokacin mu kada mu dinga karawa akan awa ɗaya din za ka nan zan tsaya na san watakila ba za a rasa tambaya ba cikin ayoyi da muka karanta a yau guda 7 ko kuma wani abu daban da ya shafi wannan katafaren addini namu na musulunci da haka yanzu na gama nawa ku nake jira na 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 to fara ya ce an yi umarni cewa mutum idan yana sauraron kiran sallah ya maimaita irin abin da mai kiran sallah yake fada sai fa gurin hayya alal salati da hayya alal fala sai ce la haula wala quwwata illa billah yace wannan umarnin ya shafi har gurin iqama shi ma haka zaka maimaita a bisa magana mafi inganci bai shafa ba saboda kan ana ma iqama shi zaka malaman da suka ce za a yi akwai manyan malamai a duniya har lajnatu da'ima ma suna kai da wasu malamai da yawa sannan kuma a gefe guda akwai malamai da yawa har a jihar nan wanda suke kan wannan fahimtar cewa ba za ka maimaita abin da mai kama ke faɗa ba daga jinsi akwai Dr. Sani yana da cikin malaman da na sani yana kan wannan fatawar cewa ba za ka maimaita abin da sannan bayan shi ma ko su malamai ba da na sani manya a Kano wannan suna kan wannan fahimtar sannan kuma a gefe guda ko wanda kuma suna kan sabaninta amma fahimta mafi inganci ita ce waccan fahimtar ta cewa ba za ka maimaita abin da bai kama ke faɗa ba domin ba ka da dalili a kan haka in ba kana da dalilin bai wuce kiyasi ba suka ce kuma babun ibada ba a kiyasi an gane ko an yi kaza a can na bauta nan gurin an yi shiru suka ce to nan ba kai shiru da ana bukata da an gaya maka saboda haka a kiran sallah an ce ka yi a iqama ba fala ba yi shiru wannan shine a karba kallon dan za ka ji wasu ba ma maimaita wasu ke ba idan aka ce menene kada kama sai a kama Allahu wa dama haku abubuwa da yawa ake ta fara ga su na'am wa alaikum salam na'am to tambayar dan uwa yace ni ya azumin Ramadan kamar da muka sani kana yin niyyar 30 ko 30 ba dai ko tun daga farko kuma kullum kana iya yin niyya amma dai abin da ya fi garanti ko kada bace ya ma halin sautara kai niyyar 30 ɗinka ko 30 ba sai je to mace wanda Allah ya dora musu wata ɗabi'a bisa hikimarsa kowane wata suka yi wato al'ada yace to tana cikin yi sai al'ada ta zo ko to da al'ada ta yanke mata sai ta gama al'adar ta dawo shin sai ta ƙara yin niyya ko ko waccan niyyar ta isa jama'a mai niyya ne niyya shine ka kudirce a ranka za ka yi mai za ka yi abu ko ba sai ka furta shi a bakinka ba saboda haka wato waccan niyyar za ta iya isar mata za ta iya isar mata sannan kuma kullum Allah ya taimake ta tabarka ya da niyya take yi ba ma tabarka ba ta gama al'ada yanzu ta gama al'ada yau gobe za ta fara azumi ko wai a ranta akwai niyyar tana nan dai niyyar tana nan a ranta ko da ka ta ci gaba da azumin ta dama niyya ba ne na zuci ba abu ne da sai abin nan ba na'am
To magana tambaya ya guda biyu. Na farko ya tambaya game da mala'iku, shin su suna ganin Allah? Ko mala'iku ba sa ganin Allah? Sai za su ga Allah. Za ka cewa yana daga cikin tambayar da aka yi Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka ce kaga Allah yake nurun anna arabu. An gane ko? Haske ne ta yaya zan shi. Amma za a ga Allah yaushe? Bayan duniya ta tashi. Shi da rafsari ma cewa ya ko duniya ta tashi ma ba za a gaishe. Saboda ya amfani da wata lantin nan. Lan tarani da Allah ya ce da wa za ta yi Musa ya ce lantin nan fa ta shafe har abada. Amma magana ce wanda malamai ba su goyi bayan ta ba. An gane ko? Wato Allah girman sha'aninsa ba ya wuce tunanin kowa. Girman sha'aninsa ya wuce mai tunanin kowa. Wannan kenan a takaice. Shi ma game da cewa wanda suke cewa Annabi sallallahu alaihi ya ga Allah, za ka shi ma ina ga mun tattauna matsalar kwanaki ko magana cewa da wani idan ya ga Allah, idan ma a ce an gaishe ya gaishe to da wani idan ainul ra'si ko ainul basira, da idan da ke ka ko da idan zuci. Wurin malamai suka ce kuma sai dai magana idan zuci. An gane ko? Amma da ido dai na ɗan adam zan Allah magana mafi inganci ba bai ga Ubangiji ta'ala ba. Tambayar samalar ta biyu ya ce za ka iya zuwa canji sai mai canji ya damfare ka ko? Sai daga baya ka gane. To shin wannan zai iya zama halal a gare shi? Ba zai ta zai zama halal, ba zai zama halal. In dai suna abin da fara ko? Amma idan magana ce ta ciniki sai ya samu riba da yawa kanka ba tare da ya yi amfani da yaudara ba. Misali canji naira kaza ne sai ka zo sai ya kara maka kuɗi ce kaza zan canza maka. Wannan ra'ayinka ne ka canza ko kar ka canza. Ra'ayinka ne. A cikin sahabbai an samu wani mutum wanda shi an ce duk lokacin da ya je cinikayya sai an dafare shi. Sai kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam korafi akan wannan. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi formula. Yace to idan ka je za ka yi ciniki daga yanzu ka ce la khalaba. Ciniki nake so mai farin ciniki ba yaudara. Ba rufa-rufa. Kenan idan kaza naira kaza ake sai da shi. Sai ya sayar ana sai da abu naira 30 sai na zo sai mun naira 60. Idan ni ne a gurbin wannan mutumin ko zan iya mai da kaya domin ya sayar mun da shi ba da farashi mai gari ba saboda wannan sharadin da naga la khalaba din. Amma idan babu wannan abun ana sai da abu 30 sai muka zo muka ciniki na saya 60 muka rabu kana da wurin mayarwa babu. To a ga kaida shine daga wannan ne malamai suke bada dabara idan ka je guri baka san kan farashi ba to ka tabbatar musu ka ce ba kada ban je ji farashi sabanin wannan. In na ji sabanin wannan da matsala ciniki bai yi ba tunda kai baka san farashi ba. To irin a bisa irin wannan musamman akwai shaidu wannan cinikin zai iya tashi. Amma ka'idar ciniki a asalinsa idan aka yi ciniki aka biya aka karɓi kaya aka rabu to ciniki ya fada. Sai dai yana daga cikin abubuwa da ke jan falala ku yi ciniki da mutum ya dawo ya ce ya fasa saya ko ya fasa sayarwa ka ba shi kuɗinsa ko ka ba shi kayansa. Allah ya ce duk wanda ya yi wannan Allah zai kankare masa zunubansa. Saboda haka a takaice ka je ya damfare ka in dai damfara ce ya ce maka ai kaza ne ai ka je ko ina kaza ga ya kaza ne kaga damfara ce kuma ba kaza bane wannan damfara ce. Amma ka zo ka ce ina son canji ina da dala ina son naira a nawa za ka bani sai ce naira kaza ciniki kuka yi wannan sai dai kai masa sharaɗin la khalaba din nan irin wancan da muka yi magana. Amma babu wannan sharaɗin ba damfara ba ce sai dai zai iya yi wa ya matsa shi kuma mai matsawa bayan Allah sai ya matsa masa ƙwarai da gaske. Allah ya raba mu da matsawa bayan Allah.
wannan kenan na ganin za mu tsaya ko a wannan za mu tsaya kamar yadda muka ce tafsirin mu za mu daga farawa karfe 4:30 zuwa 5:30 insha Allah ta'ala. abin da muka faɗa daidai wannan daga Allah ne, muna roƙon sai ba mu ladan ya ba mu ikon aiki da shi. abin da muka yi kuskure wannan daga ni ne, muna roƙon Allah ya gafarta mana ya hana mu aiki da shi. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث اصلح لنا شؤوننا كلها ولا تكلنا الى انفسنا طرفة عين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى لا حول لنا ولا قوة الا بك يا الله. اللهم عليك توكلنا وعليك يتوكل المتوكلون. يا قوي يا عزيز يا عظيم بقوتك وعزتك وعظمتك نستغيث ان تكفينا شر اعدائنا وفسادنا وصبائنا بما شئت. اللهم اكفنا بما شئت. اللهم انا تبرأنا اليك من حولنا وقوتنا والتجانا الى حولك وقوتك. اللهم انصرنا ولا تنصر علينا. اللهم اعنا ولا تعن علينا. اللهم اهدنا ويسر الهدى لنا يا رب العالمين. اللهم انا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم انصرنا بنصرك الجميل. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. ان شاء الله za a fara tarawih karfe 8 daidai. Assalamu alaikum.